malam muna kisa wa idh yamkuru bika alladhina kafaru a'udhu billahi minash shaitanir rajim wa idh yamkuru bika alladhina kafaru ليثبتوك أو يقتلوك أو يخرجوك ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين. الله أكبر. kamar da muka yi bayanin aya kamin mali ya zo kagan yadda mali ya karanta in ka ce ba kurani ba ne ke kafiri don kurani ya karanta malam karanta kuma wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuk wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin. Allah ce wa idh yamkuru bika alladhina kafaru lokacin da kafirai suka doki matattaki na shawara bayan lokaci mai tsawo kamar me liyuthbituka abinda da suka yi shawara ba da a kama ka a sare ka a kidnapin ka boye ka wani wuri har ka mutu aw yaqtuluka wadansu ya fi a kashe ka aw yukhrijuka wadansu ya fidda ke cikin makka ka bar garin nan wa yamkuruna wa yamkuru Allah ce suna take plan suna take matattaki ya zai da ke Allah kuma na nashi wa makaru makaran wa makarna makaran wa hum la yash'urun sun take nasu matattaki ni ma na take nawa matattakin ba su saka mani na yi nawa na kare ba kaifa kana aqibatu makrihim ka duba yaya karshen nasu plan ya kasance anna dammarnahum wa qaumahum ajma'in mun halakar da su muka kare su da mutane su duka cikin wannan gari wa yamkuruna wa yamkuru Allah suna nasu makirci muna namu wallahu khairul makirin ubangijin mu Allah shine fiyayyen mai dokan matattaki malam gida ako aya guda gaba ai Qur'ani ya karanta ko an kare ya zai da manzo Allah jama'a yadda zai da manzo Allah shaka dace a kashe wurin kashe wannan Abubakar ya ce wallahi ba abin da ya fito da manzon Allah shi wannan lokaci ba abin da ya fito da manzon Allah shi dai wani abu ya fito da manzon Allah ya zo ya shiga gida Abubakar shi ya ce akhrij man indak Abubakar ina so ka fidda wanda ke tare da ke cikin daki zan yi magana da ke wani abu ya zo malaika Jibril ya sauko ya fidda wa ya ce matanka ke tare da ni Aisha manzo Allah ya shiga daki ya ce to Allah wayin bar gida Allah wayin bar makkan je Madina abin da zai fita bakin Abubakar Siddiq shi ya ce suhbatun ya Rasulullah zai maka rakiya ni annabi ya ce na'am shi ya ce suhbatun ya Rasulullah annabi mu je ba jan baya mu je fitansu jama'a saboda lokaci ya kare fitansu yanda suka yi fitansu ne lokacin nan sun bar gida gaba da zuwa Madina wallahi an kashe su duka an kashe su anya she suka doki matattaki kamar yadda za a yi ba mu gamu cikin wani rami ana ce mishi gari sau yau ma an Allah baka arzikin hajji ko umra ka gani ina wuri ku je wuri ku je ku duba wannan rami hawan shi ma je ka duba ya yake da jabalin nuru na wuri